PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar kararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora akai-akai. Mun gode. Agaji. Haɗe kwanan nan kin bikin ƙadan da neman rayuwa kwana biyun nan. Idan da wani abu ki faɗa mana. Amma lalle Abdul ka bani mamaki wallahi tallahi. Har kake kallon cikin idanuna ko kyafta ba ka yi kana faɗin irin wa'innan kalaman wanda in da cewa aka yi ka tuna wace ce Abida a baya ba za ka faɗa min irin wa'innan kalaman. Okay, in na fuskance ki kamar kin mun wani abu kenan a baya ko? Na agaza masa ya kai ni can ƙasa alƙawarin mashi ya rusa agaji. Idan na fahimce ki magana ce dai akan kuɗi da kika kashewa Abdul. To ina son ki je ki nutsu ki tara hankalinki guri guda. Ki rubuta min kaf abin da kika kashe mar. In ya so sai ki kawo a biya ki. To abin da baki sani ba kuɗi bane suka haɗa ni da ni da Abdul, zuciyoyi ne suka haɗa, don haka ki kama gabanki ya 'yan mata. Zuciya ta haɗa, na ce ina yi, idan kuma ita kuma ta haɗa ita kuma za ta raba, ina ce ba na yi dole ne? Kaga Abdul, idan har ba za ka iya yanke hulɗarka da irin waɗannan mutanen ba, gaskiya ni ba zan iya ba, domin akwai waɗanda suke jira na bila adadin. Ina da abubuwan yi fa nima. Abin yi shine abin yi na baby. Matsala ce da kai tuntuni nake gaya maka idan za ka yi mu'amala da mutane ka rinka yi da masu arziki saboda in sun tashi su yi maka abin arzikin ka rinka hulɗa da talakawa suna ta zo mu tafi dan Allah rabu da ita. Na ce ba na yi so dole ne? Ha'a dole ne? Agaji za ka yo ka tallafawa mai son ka agaji tunda so yana shiga cikin zuciya ya tsinka ni agaji da agaji ya so rayuwa agaji da haƙuri yake shakuwa agaji ka ƙara so cikin duniya. Wai dan Allah me kake nema ne a guri na sai kira na kake yi. Ke ma kin san ai lafiya ce ta kawo haka. Kuma kin san ba don komai nake binki ba abin da ya wuce ki sai mi magana.
To amma na aika maka da goron gayyata ne ko kuma ka turo min da sakon cewa za ka zo ko kuma haka kawai sai in fasa abin da nake in tsaya ina yin naka. To ni ma abin da ya kawo na yi shi na zo yi kuma kin san shi kin san ke ci. Akwai abubuwa da dama da sai ka gyara su kafin rayuwar za ta daidaita. Na ji da me ki zano su amma fa wani tsallake shi za a yi. Wa'innan abubuwan da kake riƙe wa'innan ƙarafan su ne idan ka daina riƙe su to rayuwarka za ta daidaita za ta da kamar ta kowa. Zance dai ya jeru sai dai kin faɗi kuma abin da kike amfana su ni ma kuma nake amfana su. A'a dakata tunziri ka canza lissafin ka ni ba na taɓa amfana da wa'innan abubuwan naka. Ai wa'annan abubuwan da kike magana da babu su da yanzu an raina ni idan aka raina ni kuma kin ga ke ma an raina ki bayan an raina ki kuma an raina gidanku amma yanzu da yake akwai su kin ga yanzu tsoron ki ake ji shayin ai miki dan kallo ko dan kira ake yi kuma kofar gidanku kin ga ba kowa. Ai ko in dai haka ne wannan abin ya zama bala'i da masifa wallahi. A wajen wasu ba ni kuma a waje na alheri ba. Agaji masoyi da masoyiya ko kula da so ku agaji. Na'am? Ke da wa nake jin ki a waje haka? Umma Abdul ne fa. To ke dai kin sani shi fa Abdul Tunziri ba shi da wadda tafi ki. Sannan haka ya riga ya bawa ran shi wannan abu. Kin gani? Saboda haka maganganun da kike mishi na da masu daɗi haka za ki ci gaba da yi mishi su. To amma ya aka yau nake jin kuma sabanin haka. Umma Abdul ne fa wata yarinya can mai suna Salaha take nema ta hure masa kunne wai ya rabu da ni. To na ji daɗin wannan labari ne da ba sai da aka yi auren yayi ba. Kin ga yanzu ke abin da ya rage miki sai ki nutsu ki sa hankalinki akan duk wani namiji da zai zo gurinki. Za ki fahimci abubuwa da yawa a tare da su. Umma yanzu so kike na haƙura da shi kenan? A'a ni ba haka na ce ba. Lafiya kalau babu gajiya lafiya alhamdulillahi. To duk mutumin da zai hada alaka da Salaha gaskiya zan dauke shi kamar ɗana na ciki na. Tsakaninka da Salaha kauna ce ta hada ku kuma ina fatan ta dore har abada insha Allah. Tunda kake son Salaha alaka ta hada ku ta kauna to kai ma ka dauke ni kamar ni mahaifiyarka ce ni ma zan dauke ka matsayin ɗana na ciki na. Ka amince? Insha Allah ba, insha Allah za rike amana bi iznillah. Ka tabbatar da ƴata ba za ta ga wata yarinya tare da kai ba wadda ranta zai ɓaci ba. Insha Allah. Ka amince? Amince insha. Bari in kira maka ita. Madalla. Ita rayuwa sai da agaji, mi wa junan mu agaji. Yawwa, alhamdulillah. Yawwa, sannu ka dai. Salaha, na gama tattaunawa da yaron nan yanzu. Kuma da alama a yanayin bayaninsa ya ga zai iya ɗauka. Kuma sannan na ja mishi kunni na kafa masa doka. Kuma ya ce min ba za a samu matsala ba. Yaya kin amince da shi ko yaya? Momi dama ni shi kaɗai na amince da shi a cikin zuciyata. Ke ce dai nake tsoron dama in zo in tankara da magana. To, kina ji ko? Idan ya ce zai zo min da wasa, ina mai tabbatar miki zai shiga tarkon da na sani. So da haka ke ma kuma ki tsaye da zuciyarki. Shi ma ki gaya masa ya tsaye da zuciyarsa. A kanki ke kaɗai. Domin ina gudun kada ya faɗa tarkon magiya. Dan ba ni da haƙuri. Kin ji ko?
Abdul, na ji diya da kuka yi da momi. Ƙware ma kuwa. Kaga yanzu duk wasu alƙawarurruka da na ɗaukan maka sun gama cika. A ƙware ma kuwa kuma na ji daɗi sosai wallahi. Dan momi ta karɓe ni hannu bibbiyu. Abdul, ne momi ce ba daga nan ba. Har idan za ka tsaya tsayin daka a kaina ka kula da ni. To wallahi sai ka ce momi na gaji haka ki banni haka saboda gata. Allah baby. Gaskiyar magana ba za mu bar 'yarmu ta faɗa cikin wani hali ba. Kuma ba za mu bari ta faɗa cikin wani al'amari na daban ba. Tunda tana son shi, to ya zama dole mu mara mata baya akan abin da take so. Yanzu kana nufin mu batta ta nemi haƙƙinta na soyayyar da suka yi da kuma ɗawainiyar da ta yi mishi lokacin da ba shi da kuma har mu ga gudun ruwan shi? Yanzu ma dai tukun, ina ita Abidar? Na aike ta nan gidan Hauwa. To koda ta kama na fita, in ta dawo ki gaya mata. Ni na ce ta ci gaba da soyayya da shi, tunda tana son shi. Za kuma mu mara mata baya, daga nan har ya zuwa lokacin da za mu tantance shi. To, Allah ya kyauta. Amin. Ni zan fita. To. Sai na dawo ke. To, Allah kiyaye. Amin. Wayo Allah. Tunziri ya zo. Abba, abai na wuni. Lafiya lau. Kuna lafiya mutanen gida ba? Lafiya lau. To na gode ba. Abba, an fa fara zuga Abida ba. Don irin haka ke jawo komai burkici. To Abdullahi, dama mun yi magana da kai cewa zan baka auren Abida ne? Kuma ko auren Abida zan baka, a yadda kake nan a haka zan ɗauki Abida in baka? Haba Abdullahi. Abba, idan ba Abida matata wace sai na aure ta ba, ka ce shege ne ni. Na rantse da wanda ke busan numfashi idan ba a ban Abida na aura ba ko. To kai, gwara ma Abba kawai ku bi ni ta cikin maslaha kawai. A sasanta kawai a yi abin cikin ruwan sanyi. To ƙarfi za a gwada mun kenan. Ni dai na faɗa mutum kawai. Zalunci makanka aka fara ba. Kafin ka faɗa ma haka Umma ta ce min, kuma na san Allah yadda zan shiri tun da Umma ta faɗa. Abdul, na Usi. Waya da ganka a haka ne? Wallahi yana cikin matsala, ina cikin mawuyacin hali a rayuwata. A gaskiya kana cikin tsaka mai wuya. Saboda na san ba za ka iya rabuwa da Abida ba. Saboda Allah ya jarabce ka da santa. Gaskiya na san abin da ya haɗa da Abida, kuma ba zan iya rama da shi ba. To amma abin da Sala ta ma a ƙarshen nan, ba na tunanin cewa za mu ci gaba da mu'amala. Abin da za a yi, ka ba wa kowace hakkinta mana. To ai ka gane, ita fa Abida tana son zama da ni. To amma matsalar guda ɗaya, ita Salaha ba ta son ta ganni da kowace ƴa mace a duniya. Kaga zan baka shawara, ka hana kowace zuwa wajenka, sai dai kai ka je ka same su, kaga ba za su haɗu ba kenan. Kai, Yusi hakan ma ba mafita ba ce ba. Kawai dai zan yi ƙoƙari na ga an samu mafita, amma akwai matsala. Allahu ka zan mini garba
waka sana'a ta yan uwa kuma timin komai a duniya. PSD Brother TV. Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.